tirka shi. Maimuna tana fama da kaddara a cikin shirin fim din na kaddara, inda a yanzu haka sabon mijinta Awwal ya damfare ta manyan kudayen ɗanta mai suna Bashir, na wanda ya ci gado a wajen murgayi Alhaji Bashir, wanda idan ba ku manta ba an yi rabon gado an bawa Maimuna miliyoyin kudaye. A nan ne Bashir ya zo ya yi mata daɗin baki, inda a ƙarshe ta ɗauki kuɗin ta basa, sai dai kuma kash, bayan Maimuna ta bawa Alhaji Bashir kudayen ne kwatsam ya damfare ta, ya gudu da waɗannan kudaye, ya haɗa baki da wani inda suka gudu da kudayen. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku je ta badakalar cakwakiya da take faruwa, tare da irin yadda mahaifiyar Bashir take cewa Maimuna ba za ta isa ba, dole sai an dawo da waɗannan kudayen, domin kuwa tana zargin Maimuna da cewar ma da haɗin bakinta Bashir Awwal ya gudu da wannan kudayen, ma'ana dai sabon mijin Maimuna kenan. Sannan kuma a ta daga gefe mun ga irin yadda Maimuna take fama da kaddara, inda ta fashe da kukan bakin ciki bayan abin da ya faru. Ku biyo ni dai domin ku ji wannan badakala, sai dai kafin nan muna ga mai fara roƙonku da ku daure da idan har wannan ya kasance shigarku na farko da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Bayan mutuwar Alhaji Bashir ne aka raba gadon dukiyarsa, aka ba Maimuna da ɗanta wasu manyan shahararrun kuɗaye. Bayan bata kuɗayen ne mijinta Alhaji Bashir ya damfare ta, ya ce ta bashi kuɗin zai yi wani kasuwanci. Bayan ya tsara ta, ƙarshe ta ɗauki kuɗin ta bashi, ya haɗa baki da wani inda ya damfare ta wasu miliyoyin kuɗaye, sannan kuma ya gudu ya barta, inda a nan ne Maimuna take cewa Bashir bana so, ya ce ni kike cewa Bashir ki tsaya mu sasanta kes ɗin nan, ta ce baka isa ba, kamar yadda muka gani a tirela. Don haka kuwa akwai wata badakalar cakwakiyar a nan gaba, duk dai a cikin shirin fim din na kaddara, wanda sanin kanku ne ba iya wannan ba kaɗai. Maimuna ta yi aure a cikin shirin fim ɗin kaddara. Aurenta na farko ta rabu da mijinta ne saboda yana zarginta akan wasu muhimman abubuwa wanda ita kanta ma bata aikata ba, inda har ta kai da yana kiran da big cousin da matsayin kwarto, sannan yana zagin mahaifinta, wanda waɗannan dalilin nesa ta rabu da mijinta na farko. Mijinta kuma na biyu ta rabu da shi ne saboda baya sallah, gashi dan shaye-shaye mai kuma kula-kulan mata. Bayan ta fito daga gidan mijinta na biyu ne ta shiga gidan mijinta na uku, wanda shine Alhaji Bashir, wanda shi kuma ta haɗu da muguwar uwar miji, wanda ta gana mata azaba, lamarin da har sai da hakan yayi silar mutuwar mijin nata Alhaji Bashir, saboda abin da mahaifiyarta take yi. Sannan ƙarshe kuma ta haifi ɗa a gidansa sakamakon ta ɗauki cikin sanar tsawon watanni da dama. To bayan ta haihu din ne aka yi rabon gadon dukiyarsa, aka bata da kuma aka bata na ɗan da ta haifa tare da Alhaji Bashir din, inda ta sa ɗan suna Bashir. To bayan sun rabu ne ta auri wani kuma mai suna Awwal, wanda mijin nata sabon Awwal din shine shi kuma a wannan gabar ya damfare ta miliyoyin wasu kuɗaye. Kai ya sa dan Allah, me kuke gani zai faru da Maimuna a cikin shirin fim din kaddara a nan gaba? Lalle Maimuna har yanzu tana fama da kaddara a cikin shirin fim din na kaddara. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ji wasu badakalolin cakwakiya da suke faruwa. Sai dai kafin nan, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, kamar yadda kuka saurara na irin halin da Maimuna take ciki, sannan kuma sabon mijinta a ƙarshe dai ya yaudare ta, ya zambace ta. Wannan kenan, kuma mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka na Abadan Blogs TV.